business and entrepreneurship. Subscribe to this channel and tick the notification bell to get notified when I to ya zan yi wallahi tallahi ni ma ba a san raina bu wallahi ki dai gama girkin nan da wurin Allah da kafin dai magariba zan dawo duk abin da kace zan to shikenan uwar gida na to aya haka kuma uwar gida to shikenan nagode Rabi kwankwaso kuma ba shi gudu. Hello? Ka shigo ya fita. ba dai yana ba ya nan na rabu da ana ya fita. shi ke to abin da dama ne na ce ta yanzu Kilin zamun ka mai nasara a kwankwaso mun yarda kanawa. Rabi kwankwaso. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum. Salamu alaikum. Ba ruwa ne a gidan nan. Ban daki nake san shi. Lokacin ku ne yayi tunda abba ya zo ku wuce. Mai guri ya dawo. Ga abba ga kwankwasa nan. Mai guri ya dawo. Hai. Alhamdulillah. Hai. Wallahi. Me ke faruwa? Wani farfesu muka je muka ɗiba na ganda. Wallahi shine gaba ɗaya na samu matsala wallahi Allah. Wallahi. An je an samu banza. A yi tabare. Me? Uwar gida. Na'am me gida. Wannan rigar waye? Ai riga kace ne. Rigata. Wai yanzu irin abubuwan da ake faɗa min kenan ba na yadda sun fara tabbata. Kaf cikin kayana ina kika taba ganin irin wannan? Riga kace me gida karate ta anan da zaka fita. Rigata na rataye a nan wa ya kiya miki ina da irin wa wai Su bace. Mai guri ya dawo. Ai dama ba ta su bace. Mai guri ya kai wani gida da gaske ne ai ta wance. Yi wallahi ne. Ai na manta ce na ajiye ta anan can na je waje ina ta neman ta ina ta tuttuba ta ashe a gida na batta. Ai dazi da zaka fita da zan raka. Ai ban sani ba. Dazi ne da zaka fita. Kuma ke banda ki tuna mun kai kina da gaskiya ashe masu nema su haɗa mun kawai dai so suke su haɗa mu. Wallahi me gida. Mu je ciki to uwar gida. subscribe to this channel and tick the notification bell to get notified.